ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Gwamnatin tarayya ta amince da aikin gina titin jirgin ƙasa na zamani a cikin birnin Kano, wanda kuɗinsa ya kai naira tiriliyon 1. Wani babban shiri da ake gani zai sauya tsarin sufuri da kuma karfafa tattalin arzikin jihar. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne ya sanar da wannan amincewa yayin da yake jawabi ga 'yan tawagar jihar Kano wanda suka halarci gasar Kur'ani ta shekara 2025 a jihar Borno. A cewar gwamnar, aikin jirgin kasan birnin an tsara shi ne domin gyara da kuma inganta sufuri a cikin birnin jihar Kano ta hanyar samar da sahihin aiki na zamani kuma mai saukin farashi ga al'umma. Aikin jirgin kasan zai haɗa muhimman yankuna da kuma cibiyoyin kasuwanci a faɗin birnin, lamarin da zai sauƙaƙa zirga-zirgar ma'aikata, 'yan kasuwa, ɗalibai da ma baƙi a faɗin jihar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa aikin zai taimaka matuka wajen rage cunkoson ababen hawa da ke addabar Kano sakamakon yawan jama'a da faɗaɗa harkokin kasuwanci. Ya ƙara da cewa aikin zai inganta motsi da zirga-zirga da yawan ayyukan yi, sauƙaƙa kasuwanci tare da jawo masu zuba jari a ciki da wajen jihar. Gwamnan ya bayyana aikin a matsayin babbar gudumawar gwamnatin tarayya, yana mai cewa zai mayar da Kano ta zama muhimmiyar cibiyar sufuri da kuma kasuwanci a arewacin Najeriya. Haka kuma, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya danganta amincewar aikin da sabon daidaituwar siyasa da gwamnatinsa da gwamnatin tarayya karkashin jam'iyyar APC. Ya ce, wannan mataki na siyasa an ɗauke shi ne a bisa manufa domin hanzarta ci gaba da kuma tabbatar da manyan ayyukan raya ƙasa da za su shafi rayuwar al'ummar jihar kai tsaye. Gwamnan ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin tarayya da sauran hukumomi masu ruwa da suke domin tabbatar da gaskiya, kammala aikin cikin lokaci da kuma tabbatar da al'umma sun amfana yadda ya kamata. Yayin da yake nuna godiya ga gwamnatin tarayya kan amincewa da aikin jirgin ƙasa da kuɗinta ya kai naira tiriliyon 1, gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya sake jaddada kudirin gwamnatinsa na tallafawa shirye-shiryen gwamnatin tarayya ta hanyar manufofi da ayyukan more rayuwa. Ana sa ran wannan aikin jirgin ƙasan zai rage matsin lamba a kan hanyoyin jihar Kano, ya inganta sufuri na yau da kullum tare da buɗe sabbin damammaki ga tattalin arziki ga miliyoyin al'ummar jihar Kano.